da Allah zai Allah gari wallahi da suna mai rashin mutunci ya gansu da Allah a ce ara mai naira 10,000 wai ya ga nan wai kama ya kasa wai hanyar kwai gidan ma ya kasa zuwa wuce Allah ka da mu da yara Allah ka da mu da kai na sanar da dawa ina tare maka ina ka shige ne ka gani yanzu kawai an jima daidai idan ban baka kuɗin ka ba duk abin da ka gada maka mu to kan bara sai na ma gashi duk abin da ka gada maka mu wallahi sai na ma gashi mutunci a kakka wani da ka na ga kakka wani da wallahi sai yawan ma kuɗi na wallahi kawai ɗauki kuɗi in baka ko lallai ba ko bai kai ba baby ta ba ina so na je kasuwa a bani kuɗin mota yau ga na bari na riƙe shi wallahi sai ya ban kuɗi na Allah ba ruwa na wallahi kawai ɗauki kuɗi in baki wallahi ba zan bani wannan kai what Allah bai dan Allah ba za ka min shiru ba dan Allah ka haƙuri kuɗi na tsaya ka kuɗi na zan gaya maka gaskiyar lamari abin da ya faru ko ba ka ba wallahi kuɗin nan da aka same su sosai ne afka wallahi barawo ne bakin bakin komai Allah gani yanzu mu je gidan ku abin a'a wallahi ban san ma mutum to yanzu ya kace so ai ki ma Allah ya laba ka wajen Allah ka sake ni ina kuɗin zan baka amma dan Allah ai ma nake cewa kaɗan mu kuɗin nan zan baka su amma dan Allah ka bari sai Rambondi a sa kai ka sani ai ina sani to ya Umar ina za ka je ne wallahi zan ɗan je kasuwa ne ma ko kuɗin mota babu shi yasa okay to ni ma dama zan bada ɗin ne ko mu je to ce na aura ku ku danna mana subscribing